أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم بايكم والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته barka mu da saduwa a wannan masallaci mai albarka masjidul mumtaz dake nan gurgumari a garin Maiduguri yau insha Allah ta'ala muna safiyar asabar 22 ga watan Zulqa'ada shekara ta 1447 wanda ya zo daidai da 9 ga watan 5 miladiya ta 2026 majalisin mu na karatu littafi suna bi Dawud muna kitab na biyu kitabus sala kuma za mu tashi babi na 132 babu qadril qira'ati fil maghribi babin gwargwadon abin da ake so mutum ya karanta na sura bayan Fatiha a sallar magriba hadisi 810 haddathan liqanabi an Malik an ibn Shihab an Ubaidillah bin Abdullah bin Utba ibn Abbas dan Abbas Allah kara masa yadda yace anna ummul fadl bint al-Haris yace ummul fadl bint al-Haris wanda kuma dace mahaifiyar shi Abdullahi dan Abbas asalin sunanta Lubaba wasu malamai suka ce ta ma musulunta ne a bayan na Khadija a cikin mata wasu suka ce daga musulunta Khadija sai musuluntan ita mamar Abdullahi dan Abbas Lubaba kenan wasu kuma suka ce matar Umar yar uwar Umar dan Khattab matar Sa'id ibn Zaid ta riga ta musulunta kenan ko dai kace tace mata ta biyu a musulunta ko kuma mata ta uku a musulunta cikin sahabban Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam sami'atu wa huwa yaqra'ul mursal wal mursalati urfa taji Abdullahi dan Abbas danta yana karanta wal mursalati urfa faqalat sai tace ya bunayya tace ya dana لقد ذكرتني بقراءتك هذه السورة إنها لآخر ما سمعت رسول الله يقرأ بها في المغرب تتشي وانا سورة نجي كان كرانتا وانا والمرسلات عرفا itace surar da nake iya tunawa cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta ta a sallar magariba a ƙarshen rayuwarsa to amma wannan riwayar in muka tuno riwayoyin tana da matsaloli saboda akwai riwaya na Aisha radiyallahu anha take cewa sallar ƙarshe da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito ya sallata a rayuwar shi sallan azhar wanda kuma mun sani sallan azhar karatunta a boye ake ba a bayyana ba kaga ba zai yi a ce kuma Aisha tunda manzon Allah a boye yake karatu ta ji annabi na karanta wal mursalati ba sannan ita kuma shi cewa ta yi sallan azahar ne sallar ƙarshe da manzon Allah ya fito ya sallata ita kuma ummul fadl ta ce sallar magariba to sai malamai suka ce babu cin karo tsakanin maganar Aisha na sallan azahar da maganar Lubaba na sallar magariba sai mu ce maganar Aisha tana nufin fitowar da manzon Allah yayi masallacinsa ƙarshen sallar da mazala daga ita bai ƙara fitowa ya salla a masallaci ce sallan azhar ruwayar Aisha ita kuma ruwayar Lubaba sai mu ce sallar da mazala ya sallata a gida ƙarshe dan Allah ƙarshe ita ce sallar magariba to amma kuma idan muka kula ita ce sallar magariba kenan sai mu ce sallar da annabi a gida ta ƙarshe ita ce magariba sallar da yi a masallaci ta ƙarshe ita ce sallar azhar an gane to amma wannan kuma suka ce to ai annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu ne a gidan Aisha ita kuma Lubaba ai ba a gidan annabi take ba ummul fadl kaga matar Abbas bin Abdul Muttalib ne aiko gidanta daban gidan annabi daban to sai nan ma malamai suka ƙara cewa duk da haka zamu yi hada ruwayo sai mu ci annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi a cikin ɗakin akwai ɗan inda aka keɓe mara yake jinya idan aka zo duba shi aka shigo ɗakin Aisha akwai inda manzala ke fitowa ya ga wadda zai gani su gaishe shi ya koma ko a fito da shi a gaishe shi ya koma da aka a wannan zuwan ne ita Lubaba ta ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na karanta wal mursalati kenan
a gidan annabin ne, a ɗakin annabin ne, kaga ruwayar Lubaba ta fito fili, ruwayar Aisha ta fito fili. Mustafa ba matsala ai. Hadisi 811 حدثنا لقى نبي عن مالك عن ابن شهاب الزهري عن محمد بن جبير بن مطعم عن أبيه أنه قال سمعت رسول الله صلى الله مطعم yake cewa naji annabi sallallahu alaihi wasallam yaqra'u bit-tur fil maghribi manzo Allah yana karanta suratul tur a sallar magariba. Wannan shine abinda shi kuma yace ya ji wannan hadisin na cikin sahihain yace wannan naji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na karantawa, amma a wata riwayar da ke Bukhari yace manzo Allah har ya zo inda Allah madaukin sarki ke cewa am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun, sai yace anan sai naji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yazo nan yace da yazo ka inda kuma yace musaitirun ka da kalbi ya tsiru, yace yadda karatun ya ratsa ni lokacin bai musulunta ba, yadda karatun ya ratsa ni yace sai naji kaman zuciyata za ta fire daga kirjina ta ma fita gaba daya, saboda yadda karatun ya ratsa da kuma irin ayoyin da ma'an da ayoyin ke dauke da shi. Hadisi 812 haddathana al-Hasan bin Ali haddathana Abdul Razzaq an ibn Jurayj haddathani ibn Abi Mulaika an Urwa ibn Zubair an Marwan ibn al-Hakam. Marwan ibn al-Hakam yake cewa lokacin yana gwamna a garin Madina ta fuskan Muawiya ibn Abi Sufyan, lokacin Muawiya ne amirul mu'minin, yace qala li Zayd bin Thabit, yace wata rana Zaid bin Thabit yace malaka taqra'u fil maghribi qisal mufassali, me yasa a sallar magriba nake ji kana karanta qisal mufassal? Qisal mufassal shine daga suratul hujurat zuwa ƙarshen Qur'ani. Yace me fara sallar magana kan ji kana yawan karanta qisal mufassal? Wa qad ra'aytu rasulullahi yaqra'u fil maghribi dulayayn, yace wada ni kuma ina sahabin annabi Zaid bin Thabit naji manzo Allah yana karanta dogaye a sallar magriba, kamar yadda kace su Baqara, su Ali Imran, su Araf, su An'am, irin wa'annan. Qala fa qultu ma dulat dulayn, sai to menene dulat dulayn? Inji shi Marwan yake tambaye Zaid bin Thabit. Qala sai ce al-Araf, naji manzo Allah yana karanta suratul Araf wal ukhra al-An'am, a daya abin nan raka'a kuma sai in ji karanta An'am. Kina raka'a ta farko sallar magriba zan ji annabi ya karanta Araf, a raka'a din manzo Allah ya karanta An'am. Qala sai ce wa sa'altu ana ibn Abi Mulaika, in ji shi ibn Jurayj, in ku da asalin akwai ibn Jurayj ai haddathani ibn Abi Mulaika, to ibn Jurayj ne ana yake tambaye ibn Abi Mulaika cewa fa qala li min qibali nafsihi, yace wannan maga ibn Mulaika ne faɗa min daga karan kansa cewa annabi na karanta Ma'ida da Araf. Kenan annabi yakan karanta Araf da An'am, yakan karanta Ma'ida da Araf a sallar magariba. Amma wannan maganar kuma idan muka kula akwai ruwaye da annabi sallallahu alaihi wasallam an rawaito yana karanta su wattini a sallar magriba, yana karanta su idza sama'un shaqqat, yana karanta su was sama'i dhatil buruj, yana karanta su was sama'i wat tariq. Annabi har ma annabi an rawaito yana karanta qul a'udhu bi rabbil falaq, qul a'udhu bi rabbin nas. Gashi kuma yace annabi yana yawan karanta wa'annan dogayen surun, to menene haɗin ruwayoyin nan da waccan? To sai malamai suka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kula da yanayin mutanen da ke bayansa ne. Idan ya zamanto ya ga samari ne majiya ƙarfi, masu kuzari, masu jini a jika, manzon Allah sai ya ɗauki dogayen, saboda yana sanya ya karanta Qur'ani sosai dan a samu sakon da ke ciki. Idan kuma ya ga a'a yanayin mutanen raunana ne, akwai masu uzuri, annabi sai ya dawo ya karanta kanana. Wasu malamai suka ce a'a annabi ya karanta dogayen ne, ya karanta kanana dai nuna mana halaccin haka. Kana da dama ka karanta dogayen ifidul jawas, kana da dama ka karanta kananan, wannan zabi ya rage wa shi limami, duk wanda kai babu laifi. An gane? Babi na 133 babu man ra'a takfifa fiha, babin wanda suke ganin kuma idan za a yi sallar magariba a sassauta karatu a cikinta, wanda shine ikhtiyar Imam Malik ibn Anas. In ba makamanta ba, Imam Malik yana cewa ba a so a yi dogon karatu a sallar magariba saboda lokacin ta takaitacce ne. Kada ka zo ka ɗauko dogon karatu da kana yi har lokacin magariban zai fita ka shiga lokacin isha'i. Da haka a Malikiya sun mustahabbantar da a yi karatu sori ƙanana.
حديث 813 حدثنا موسى بن إسماعيل حدثنا حماد أخبرنا هشام بن أروى أن أباه كان يقرأ في صلاة المغرب. بابا هشام أروى بن زبير كنا ينا كرنتا يا سلم مغرب ينا كرنتا بنحو ما تقرؤون والعاديات ونحوها من السور. sahabin manzo Allah in ya tashi zai yi karatun magariba sai ya karanta irin soyi kamar su wal adiyati dhabha da makamantanta irin su alhaqumut takathur irin su yake wannan surun da matsakaita irin su. Qala Abu Dawud hadha yadullu ala anna dhaka mansukh. Al-Imam Abu Dawud yace wannan ruwayar da muka karanta ta Urwa ibn Zubair tana nuna mana wancan karatun da manzo Allah kenan yake aka rawaito yana yi na Araf da An'am da Ma'ida, wannan ruwayar kenan ta goge waccan. Kenan abin da kenan ya zama karshe manzo Allah shine karatun gajijjirun suri a sallan magariba ba dogayen ba. Wannan hukuncin ya goge wancan. Qala Abu Dawud wa hadha asahhu. Amma Abu Dawud yace kuma wannan yafi inganci. Kenan wannan magana ta cewa karanta gajerun surori su goge sun shafe karanta dogayen surori. An gane? Da aka gajerun surori shine abin da aka yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ya karshen rayuwarsa. حديث 814 حدثنا أحمد بن سعيد السرخسي حدثنا وهب بن جرير حدثنا أبي قال سمعت محمد بن إسحاق يحدث. محمد بن إسحاق yana ba da labarin ci an Amr ibn Shu'aib daga shi an abihi an jaddihi annahu qala. Kakan shi shine Abdullah ibn Amr ibn al-As yace ma min mufassali suratun saghiratun wala kabiratun. Yace babu Amr ibn al-As yace babu wata sura cikin surori mufassal. Ana ce musu mufassal ne saboda mararraba, saboda daga kayi karatu kadan zaka samu basmala ta rabe, daga kayi karatu zaka samu basmala ta ƙara raba wata surar, daga kayi karatu kadan basmala ta ƙara raba wata surar. Sabani zan ka dauko bakara zaka tafiya kamun ka samu al-imrana, in ka dauki zaka tafiya kamun ka samu nisa'i. Hakan nan to amma ga daga lokacin da ka zo ka hujurat kana tafiya kadan sura ta ƙare basmala ta zo, an samu al-fasl kenan rarrabewa tsakanin wata sura zuwa wata sura. Yace ma min al-mufassali babu wata sura cikin daga hujra zuwa ƙasa suratun saghira, sura wadda take karama, wala kabira ko surar da ke babba, illa qad sami'tu rasulullahi ya ummun nas biha fi salati al-maktuba. Face sai da naji manzon Allah yana jagorantar mutane sallah da ita a sallar farilla. Naji manzon Allah ya karanta hujurat, naji annabi ya karanta wal musallati, naji annabi ya karanta amma, naji annabi ya karanta nasi, dukkan surorin da ke tsakanin duka naji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana karatu a sallar farilla da shi. Wannan hadisin na da rauni. Hadisi 815 haddathana Ubaydullah bin Mu'adh haddathana Abi haddathana Qurratu an an-Nazzal bin Ammar an Abi Uthman an-Nahdi annahu salla khalfa ibn Mas'ud al-Maghrib. Abi Uthman an-Nahdi yace yayi sallah a bayan Abdullahi dan Mas'ud sallan magariba. Faƙar a ƙulhu wallahu ahad. Sai ji Abdullahi dan Mas'udu daga cikin rako'in da ya karatu a sallan magariba ya karanta raka'a da ƙulhu wallahu ya karanta a ciki. Kenan ya halatta ka karanta ƙulhu wallahu ahad a sallan magariba da ma kowace sura, ya halatta babu laifi. Kar ka ganta wai ta yi kaɗan, a'a adadin surorin koda kaɗan ne karatu ne. Allah ya ce faqra umma tayassara min al-Qur'an. Babi na 134 babu rajuli yu'idu suratan wahidatan fi rak'atayn. Babin da zai karantar da mu halaccin mutun ya maimaita sura guda a raka'a biyu na sallah daya. Ka karanta wal adiyati a raka'ar farko ka sake maimaita a raka'a ta biyu ba matsala. Ka karanta qul huwallahu a raka'a ta farko ka maimaita a raka'a ta biyu ba matsala. Duk da malikiya suna cewa an so mandubi mustahabbi ka bambanta surar da ya karanta a raka'a ta farko zuwa raka'a ta biyu, sun so haka. Amma ya halatta karanta sura ka sake maimaita ta, ya halatta. Hadisi 816 حدثنا أحمد بن صالح حدثنا ابن وهب أخبرني أمرو عن ابن هلال عن معاذ بن عبد الله الجهني أن رجلا من جهينة والمتمي دان قبيلة جهينة أخبره يا باش لاباري. wannan cewa dan kabilar Juhaina bai gaya mana waye ba, malaman hadisi kaso 99 cikin 100 suka ce ba mu da matsala da shi. Ibn Salah a cikin muqaddimarsa yace dukkan sahabbai adalai ne,
da haka wai dan rawi ya ɓoye sunan sahabi kai ba ka da tashin hankali sai ka ji waye dan ka bincika siƙa ne ko ba siƙa bane tsakanin sahabbai babu wannan an tashi maganar siƙa ba siƙa bane an zo kan tabi'ai fa amma sahabbai gaba ɗayan su wannan udul ne dukkan su adalai ne Allah ya ce ya yarda da su kuma su ma sun yarda da Allah radiyallahu anhum wa radu anhum da haka ba wanda yake da tuhumar sahabi duk da akwai malaman hadisi kaɗan da suke ce a faɗa mana dai waye amma dai jumhuri sun tafi akan cewa shi sahabi ba a da tuhuma kan shi ko da sahabi bai nan abu ya faru in ya baka labari kawai ka amince galibi rayuwar na Khadija da manzon Allah hadisin Aisha ne wanda Aisha lokacin da annabi ke auren na Khadija ma ba ta da wayo kuma rayuwar Makka ce kuma galibin ruwayoyin wasu kuma ruwayoyin Abu Hurairah ne wanda Abu Hurairah shekararsa 3 da ma musulunta annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu dan ya rasu yaran musulunta ne Amurka Khaybara ka gani amma duk da haka ba a tuhumar a ce wa ya gaya maka gaya mana wa ya gaya ma ba mu da wannan damuwar saboda mun sani a wanda ya ba wa shi abu da labari mun san sahabi ne kuma duk sahabbai muna da aminci kansu to shi ma wannan sahabi ne annabi sami annabiyya ya ji manzon Allah da kunnansa yaqra'u fi subhi annabi a sallar asbahi na karanta idza zulzilatil ardu zilzalaha idan aka girgiza ƙasa matukar girgizawa alaman tashin duniya kenan fi rak'atayn kiltayhima a raka'a biyu dukka raka'a ta farko a sallar asbahi fa annabi ya karanta idza zulzilatil ardu raka'a ta biyu bayan fati annabi ya ƙara kanta idza zulzilatil ardu wanda yake nuna maka kenan ko a sallar asbahi kuma da Allah ya ce wa qur'anal fajr inna qur'anal fajr kana mashhudan babu laifi ana iya kuma a karanta gajerun sururi a sallan asbahi gashi annabi ya karanta idza zulzilatil ardu zalaha babu laifi za a sallar asbahi ya karanta idza zul ka karanta wa shamsi ka karanta wal laili ka karanta wadduha ka karanta iqra babu laifi ka karanta sabbi a sallar asbahi duk ya halatta ba ya halatta ko babu laifi karanta dogayen ya halatta ana duba ahwalin nasi yanayin da mutane ke ciki yanzu misali masallacin ku babu wuta a irin zafin da ake gabza kwana biyun nan mutane sun shigo sallah masallaci gashi ya cika ga numfashi ana sallah sai ka ji suna ta buga riga suna fifita to kai kuma sai ka dauko araf sai ka ce sai ka gama araf ko ka dauko yusuf da annabi na karanta yusuf ka ce ka gama yusuf a ana so idan ka ga mutane na cikin wani kunci ka sassauta musu kawai sai ka dauko suri kanana ka karanta kowa ya tafi dan tun suna jin shauƙin karatun za su yi tun suna jin shauƙin sallah zai shauƙin sallar zaka sa mutane garin hankali sai zama yana kan karatun ga za su koma zafi ne yake damun su fala adri anas ya rasulullahi am qara'a zalika amdan yace ban sani ba shin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mantawa yayi ya karanta idazul a raka'a ta farko ya karantawa na manta at-tahawi a cikin sharh mushkil al-athar yace al-aslu hakan na shaukani ma a cikin nail al-awdar yace shi asali rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ababin ibada yace galibi Allah sarki yana tsare abinda annabi zai da sunan ibada dan al'umma shi su yi koyi hadisin innama ansa a unsali a sunna dake muwatta malik hadisi ne mai rauni annabi yace na kan manta ko Allah ya kan mantar da ni wani abu ya faru a cikin ibada dan ya zan abun koyi gare ku hadisin yana da rauni da haka abin da yafi shahara daga manganin malamai kan wannan hadisi shine annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yi abu dan ya nuna mana halaccin yin haka yana yi da haka kar mu ɗauko babin annabi mantawa mu ɗauko babin aljawaz annabi na haka dan ya nuna mana halaccin haka da haka ya halatta ka karanta wannan sura a raka'a ta farko ita surar da samfin ka sake maimaita ta a raka'a ta biyu sannan malamai kuma suka ce kuma ya halatta sura ɗaya ma kuma ka raba ta gida biyu a raka'a biyu kai sura ɗaya ka ɗauko sura kai rabinta ka ɗauko rabin ka ƙarasar ya halatta kuma ka ɗauki surar da ke gaba a raka'ar farko ka ɗauko ta bayanta a raka'a na biyu duk da malikiya sun karhanta amma ya halatta Allah ya ce faqara ma ta yassara min alquran an aikin annabi sallallahu alaihi wasallam mana ka qiyamul lailin sa manzo Allah ya karanta baqara sai tsallake nisa ali imran sai je karanta nisa'i sai dawo ya karanta ali imran kaga manzo Allah anan ya taqdim wa ta'khir wanda yake nawa kai fil jawaz ya halatta idan a raka'a ɗaya ana yin haka to a raka'o'i mabambanta shi ya fi cancanta ma a yi Allah ya sa mun gani
yace to ban sani ba manta annabi ko kuma a da sanin shi yayi hakan. Malamai suka ce da sanin shi yayi dan ya nuna mana halaccin yin haka. Hadisi na 130 babi na 135 babul qira'ati fil fajr, babin da zai karantar da mu irin karatun da ake so mutum yayi a sallar asbahi. Hadisi 817 hadathana Ibrahim bin Musa ar-Razi akhbarana Isa yani ibn Yunus an Isma'ila an asbaga maula Amr bin Hurayth an Amr bin Hurayth qala Amr bin Hurayth yake cewa ka anni asma'u sautan nabi, yace kamar yanzu haka da kunnina ina ma jin muryar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yaqra'u fi salati al-ghadati, annabi na karatu a sallar asbahi. Fala uqsimu bil khunnas, Allah ya ce ina rantsuwa da taurari masu ɓuya, aljawaril kunnas masu gudu zuwa ga masaukarsu. Ya ce na ji manzon Allah yana karanta fala uqsimu bil kunnas aljawaril kunnas wal layli idha as'as, ina ji annabi yana karanta wannan. An gane? Daka wannan ya nuna maka kuma ya halatta ka ɗauki karatu daga tsakiya. Ya halatta. Ko da ma malamai sun ce wa Allah annabi ya dauko karatun daga farko ne, shi inda ya fara ji nan ne, amma yana nuna maka kuma halaccin ka datsi karatu kuma na Qur'ani daga tsakiyar sura. Amma malamai suna mustahabbantar, kamar Abu Malik yace mustahabbi ne idan zaka dauko karatu daga tsakiyar sura ka dauko inda ke da ma'ana, kada ka tsinka magana ce yanzu ta taho sai ga karashanta, in ka ɗauko karatun magana a tsinke za ta taho, to ka ɗauko maganar daga tushenta ya fi, ko da kuma ka ɗauko ɗin ma fa ya halatta, amma saboda mamunka ai ana so su dinga tadabburin me kake karantawa, ana so su afala ya tadabbarul qur'an amala qulubin aqfaluha afala ya tadabbar walau kana min indi ghayri llahi lawajadu fi ikhtilafan kathira. To ana so kai da kake karatun kana tadabburin abin, masu sauraron ka shi yasa aka ce idza quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Masu sauraron ka ma ana so su dinga tadabburin abin da kake karantawa, suna ji suna fahimta, da ka dauko abin daga karatun daga asalin inda kissar ta taso ko inda magana ta taso ko inda abin ya taso, ya fi ba wa shi mai sauraron ka ma'anar ya fahimci abin sama da ka datso abin daga inda ma'anar ambata a baya. Babi na 136 babu man taraka alqira'ata min salatihi bi fatihatil kitab, babu wanda ya bar karatu a sallarsa da Fatiha kadai. Idan mutum bai yi Fatiha ba a sallar farilla ko sallar nafila, qaulul jumhur bai da sallah. Abu Hanifa yana cewa yana da sallah, dan ubangiji ya faqra umata yassara min alquran, Allah ya ce karanta abin da ya sawwaka na Qur'ani, yana da sallah. Imam Malik ibn Anas yace idan mutum bai iya karatu ba kwata la yusul qira'a, bai iya ba, yana kokarin ya koya ne kuma ya zama zai yi sallah dole ta kama shi kadai, Imam Malik yace to idan ya iya wata aya daya yayi ta kafin ya gama koyan Fatiha. Wannan an ba shi uzuri ne kafin ya koyi Fatiha. Idan kuma bai kai ga matakin koyon surar ba ma, bai kai matakin koyon ayar ba ma, to yayi tasbihi kawai. Ce subhanallah, ya ruku'u, ya dago, ya tafi. In yazo ya sake subhanallah, ya tafi, yayi. An gane? Saboda abin da ake so shine da ya zama yayi wani abu na ambatan Allah a cikin sallar. An gane? Dan Allah madaukin sarki ya kira sallah da sunan tasbihi, fa subhanallahi hina tumsuna wa hina tusbihuna. Daga cikin malaka da suka fassara ayar da salloli ake nufi, hina tumsun lokacin da kuke yin yammaci sallolin dare, wa hina tusbihun da kuma lokacin da kuka waye gari sallolin da ake yin su da safiya. Hadisi 818 haddathana Abul Walid at-Tayalisi haddathana Hammam an qatada an abi nadra an abi sa'id qala, abi sa'id cewa umirna bi sigatil majhul, an umarce mu. Waye umarce su? Annabi. In ka ji sahabi ya ce an umarce ni ko an umarce mu, ba wanda yake nufi sai manzon Allah sallallahu alaihi. In ka ji kuma annabi ya ce an umarce ni, umirtu an uqatila nas, umirtu an umarce ni, ba wanda yake umarta manzon Allah sai Allah.
umirna an naqra'a bi fatihatil kitab an umarce mu da mu karanta mabudin littafi wa ma tayassara mu ƙara da kuma abin da ya sawwaka. Wannan ma tayassara abin da ya sawwaka din shi karanta shi mustahabbi ne. Idan yanzu mutum bayan Fatiha ya karanta wani abu, sallar shi ta ƙara samun zina, ta ƙara samun ado da kwalliya, ya ƙara samun lada. Amma mu fahimta, idan mutum ya zo yin sallah sai ya karanta Fatiha kaɗai, ya yi ruku'u, ya tashi raka'a ta biyu karanta Fatiha kaɗai ya yi ruku'u, sallarsa ta yi ba ƙablin da zai yi. A Malikiya suna cewa wadda ya bar karatun sura bayan Fatiha zai yi ƙablar salam don ya yi ragi. Magana mafi inganci shine babu ƙabli a kansa. Abu Hurairah radiyallahu an ya ce mutumin da ya karanta sura bayan Fatiha ya kyauta, wanda bai karanta ba har salatu sallah ta inganta. Kuma mun sha faɗin cewa duk abin da ya inganta a wata gabar sallah ko a wani ɓangaren wata sallah, idan ka yi shi a wani gabar sallan ko a wani ɓangaren sallar ya halatta, in ji malamai. In ka zo yanzu za ka yi sallah mai raka'a 4, raka'a farko za ka yi Fatiha da sura ne, a raka'a ta 3 ta 4 ai Fatiha kake, kuma wannan raka'a ta 3 ta 4 ta inganta. To abin da ya inganta raka'ar bayan tahiyya zai inganta raka'ar kafin tahiyya. Still kuma muka ce idan har a kafin tahiyyar ka yi Fatiha da sura kuma ya halatta a bayan tahiyyar kuma ka yi Fatiha da sura kuma babu ba'adi a kanka dan annabi ya yi. Ruwayar Aisha ta raka'atul fajr din annabi ta ce yadda mazala ke takaita sallar ina ma kokonto shin annabi ya ma karanta Fatiha kuwa? Kukula wannan ya nuna kenan Sayyid Sabiq a cikin fiqh sunna juz'in sa na fari yace kenan fa zai iya yiwuwa manzon Allah a sallar abinda Aisha ta fahimta annabi bai wuce karanta Fatiha kadai. Wasu malamai suka ce idan za ka raka al-fajr ka tsaya a Fatiha ma kadai, saboda wannan magana ita Aisha din. Mubarak Furi a cikin Tuhfatul Ahwazi ya tattauna qadiyar sosai, sharhin Jami' Tirmidhi da kuma Abu Malqari a cikin Mirqatul Mafatih sharhin Mishkatul Masabih. Ban sani ba making sense? To an fahimce ni? Da haka idan kayi daga cikin wanda suka fahimci haka, kamar Sayyidina Umar ya fahimci ba dole bane idan kayi karatun Fatiha sai kayi karatun sura. Dan shi Abdullahi dan Umar ya fahimci ba dole bane sai kayi karatun Fatiha bayan sura kai bayan karatun Fatiha. Uthman bin Affan shi ma ya fahimci haka. Da yawa cikin sahabbai har malamai sun fahimci wannan. Amma me yasa Malikiya suke cewa kai in baka yi ba kai qabli, saboda muwazabatun Nabi sallallahu alaihi wasallam ala dalik. Annabi abin da aka fiyar waitowa ya lazimta shine karanta sura bayan Fatiha a raka'a biyun farko kafin ayi zaman tahiyya. Abdul Tumji hadisi 819 haddathana Ibrahim bin Musa ar-Razi أخبرنا عيسى عن جعفر بن ميمون البصري حدثنا أبو عثمان النهري قال حدثني أبو هريرة قال لي رسول الله أبو هريرة كما زال لا يتمين اخرج فنادي في المدينة. أبو هريرة كبتا كيشي لا أجر المدينة أنه لا صلاة إلا بقرآن باب صلى جمتمبا سيا كرنتا قرآني ولو بفاتحة الكتاب ko da ma kuwa dai Fatiha ne ya karanta fama zada da kuma abin da ya karu. Wannan hadisi ne da'ifi kwarai da gaske, yana da rauni saboda cikin wannan sanadin akwai masu damuwoyi sosai. Daka wanda yake nuna maka mustahabbancin idan kayi karatun Fatiha ka ƙara da wani abu na Qur'ani. Hadisi 820 حدثنا ابن بشار حدثنا يحيى حدثنا جعفر عن ابي عثمان عن ابي هريره قال رسول الله ابو ريك امرني رسول الله النبي يا امرتني ان انادي ان شيلنت انه لا صلاه الا بقراءه فاتحه باب فاتحه الكتاب باب صلى سيف idan mutun ya karanta mabudin littafi fama zada da kuma abin da ya doru kanta. Kenan bayan ita ka karanta wani abu ala wajhil istihbab muka ce ba ala wajhil wujub ba. حديث 821 حدثنا قعنبي عن مالك عن العلاء بن عبد الرحمن أنه سمع أبا السائب مولى هشام بن زهرة يقول سمعت أبا هريرة يقول أبي هريرة yake cewa
qala rasulullah annabi ya ce man salla salatan lam yaqra fiha bi ummil qur'ani fa hiya khidaj duk mutumin da ya karanta sallah kowace irin sallah wannan sallar farilla da sallar nafila salatan nakira sallar farilla da sallar nafila lam yaqra fiha bi ummil qur'ani bai karanta a jagoran littafi ba kinan fatihatul kitab fa hiya khidaj wannan sallar tana da tawaya tana da gibi fa hiya khidaj wannan sallar ta samu tawaya fa hiya khidajun annabi ce ta samu tawaya ghairu tamam bata cika ba qala fa qultu ya aba huraira sai shi maula hisham bin zahra yace sai nace ya aba huraira inni akunu ahyanan wara al-imam ni fa lokaci nakan zama bayan liman na jin sallah amma ni kuma ina bayan sa qala fa gamaza zira'i abu rai sai ya bigi dantsina haka ya bige ni a dantsina dan yayi calling attention ila litambe wa qala sai ya ce iqra biha ya farisi fi nafsi yace ya kai farisi dan Iran karanta a cikin ranka fa inni samitu rasulullahi yaqul naji annabi na cewa qala Allah ta'ala Allah ya ce qasamtu salata baini wa baina abdi nisfain Allah ya ce na raba sallah ni da bawana kaso biyu inji Allah fa nisfuha li Allah ya ce rabi nawa ne inji Allah wa nisfuha li abdi rabin sallah kuma na bawana ne wali abdi ma sa'ala Allah ya ce kuma duk abin da bawa na ya roƙa nashi ne kenan ya samu Allah ba marowaci bane shi Allah so yake kama roƙe shi in kana roƙon Allah Allah yana son ka Allah yagdabu in tarakta su'alahu Allah fishi yake lokacin da ima baka roƙonsa baka addu'a shi Allah kana roƙon shi yake ƙara son ka bai gajiya da a roƙe shi dan so yake a roƙe shi dan shi kuma yana da shi da yawa ne Ƙala, Allah ta'ala, Allah ya ce, okay, ƙala Rasulullah iqra'u ya ƙulul abdu, ƙala Rasulullah sallallahu Alaihi wasallam iqra'u ya ƙulul abdu, manzo Allah ya ce, ku fai karatu, bawa yakan ci a karatunsa alhamdulillahi rabbil alamin, yabo da jinjina da godiya sun tabbata ga Ubangijin talikai duka. Kowa da ka sani Allah ne umar ya mai renansa, Arab shi ne mai renan, sake cewa tarbiyya mai ba da reno. Allah ne mai renon kowa da kowa ya ƙulullahu Allah sai ce hamadani abdi bawa na fa ya yabe ni kaga wannan yabon ko baka sake addu'a ba bukatunka duk Allah ya karba shi yasa hadisi cikin Ibn Majah ingantacce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa afdalu ma qultu ana wan nabiyun afdalu dhikr qawlu la ilaha illa Allah mafificin zikiri da bawa zai yi shine ce la ilaha illa Allah wa afdalu du'a annabi sai ce mafi kololuwar addu'a ta ƙarshe da bawa zai dame addu'a sai ƙure a addu'a shi ya je ƙarshe sidatul muntaha shine ce alhamdulillah a duk addu'a da muke daga hannu muke yi ya Allah kaza Allah kaza ya Allah wani ma ya fashi da kuka wani ma ga yana shidewa idan ya gama minti 30 yana addu'an nan kai sai ka ce alhamdulillah addu'ar ka ta fita shi ƙarfi akramakallah yawa addu'ar ka ta fita shi karfi annabi ne yace mafi kololuwar addu'a da bawa zai yi karshen addu'a da an kure addu'a shine bawa ya gode wa Allah me yasa annabi ya faɗa haka idan muka kula mun taba faɗin cewa Allah madaukin sarki abin da ya baka baka roke shi ba sun fi yawa abin da ka roke shi bai baka ba Allah kuma ya ce wa iz ta'azzana rabbukum la in shakartum la azidannakum bangijinku ya shelanta cewa matukar fa kun gode mu Allah ce zan ƙara muku in ka kula kenan abin da ya baka su ne suka fi yawa akan abin da bai baka ba idan kai hamdala to zai baka ninkin ko zai baka kwatankwacin abin da ya bakan akan abin da bai bakan ba kenan addu'arka da zaka yi kaɗan zaka roƙa akan wanda shi Allah ya baka baka roƙe shi ba kenan idan ka gode wa Allah sai maimaita maka abin da ya baka kenan maimaita maka yafi kai abin da ka roƙa yawa wadi mubarak an gane karatu shi yasa manzon Allah yake Imam Sidi sanadi yake cewa wannan shine hikimar da yasa manzon Allah ya ce kolowar ka ce alhamdulillah
inda ma za ka daina addu'a kwata-kwata yawan sanadi ka daina addu'a kawai ka lazimci hamdala ga Allah duk bukatunka za su biya shine ma sirrin da ya sa bawa idan zai kwanta bacci aka ce alhamdulillahi 33 idan ya tashi a bacci alhamdulillahi guda 100 saboda ubangiji ya sa masa wannan ne a matsayin zai kwanta yayi addu'a bisa godiyan abin da Allah ya bashi a yinin ya tashi ya gode wa Allah bisa abin da Allah bai ma bashi ba kan ya bashin ya gode kuma kan ya bashin ya roƙa da haka in ma bai roƙon ma wannan hamdala guda 100 ya roƙa mun gane secret din ai muka tashi in zamu kwanta muna yin subhanallahi 30 kuntuna alhamdulillah 30 Allahu 34 ba idan mun tashi azkaru sawal masa akwai subhanallahi 100 alhamdulillah 100 Allahu akbar 100 kamun fitowan rana haka annabi ya ce ai kuntuna suna su kamun rana ta fito ne wannan shine secret din masa ido ka tuna to mu ji ba nan bane ka tuna to shine yake cewa Ar-Rahmanir Rahim ya ƙulu idan bawa ya ce Allah shine mai tausayi Allah shine mai jin kai ya ƙulu Allah zai ce athna alayya abdi bawa na ya yabe ni Az-Zurqani ya ce to bayi daban-daban suke sallah ni yanzu ina nafila Mustafa na nafila Alimadu na nafila Masa na nafila kowa na nafila a Najeriya ana yi a Tunisia ana yi a India ana yi a Makka ana yi a Egypt ana yi a Amurka ana yi a Ingila ana yi a China ana yi a ina ana yi kuma Allah yana baka amsa ne kai kadai ba mu duka a tare ba dan lokacin mu ya bambanta a lokaci ɗayan ma zaka samu wani na alhamdu wani na ghail maghdubi wani na ar-rahmanir rahim wani na ihdinas siratal mustaqim kuma kowanne kowa Allah yana bashi ansa shi da shi ne mun gane karatun idan kana so ka sha wahala ka wahalar da kanka ka wahalar da wasu sai ka ce to da ya Allah zai warware wannan rigimar ka hada Allah da bawa ne shine zaka sha wahala misali Semin yake cewa idan ka duba halittun Allah akwai halittar da Allah ya tsara ta kowa individual yake kallanta kowanmu yana kallanta individually ne ba muna kallanta a majmu'a bane shine farin wata da rana ni yanzu na dauka yana kallon wata kallo na daban da kallon da Mustafa yake mata ni kallo na nake mata Alima da kallon nashi yake kowa kallon nasa yake kuma shi wannan watan shi muke kallo a Borno shi ake kallo a Yobe shi ake kallo a Bauchi shi ake kallo a Lagos shi ake kallo kuma ko ina suna kallonsa kuma kowa kallonsa yake wa kansa kallo na wani ke yi Hassan kallonka na haka kake yi kallo na bai zama kallonka ba idan yanzu har ba Allah ya halittan wani bawa cikin bayansa a haka to ya kai ga da ubangijin da ya halicci kuma shi watan kama bar wannan malamai suka ce ka bar wannan ka dauki qul yatawaffakum malakul maut alladhi wukila bikum malaikan fa kwaya ɗaya ne malakul maut ba su biyu ne shi ɗaya ne amma kai kana da tabbacin a kowane sakan a iya barnan nan kadai a kowane giftawan sakan ɗaya adadin mutanen da suke mutuwa Allah ne san adadin su a kowane sakan haka ne a kowane sakan to idan ka ɗauki barna kadai kace in mala'ikan a barne yake ai ka san alhamdulillah mala'ikan ya yi kokari ko ya dauka a Umar Shehu ya dauka a General ya dauka a Kwastin ya dauka a Neuropsychiatric ya dauka a asibiti anguwa ya dauka a gida ya dauka a wajen mai maganin gargajiya ya dauka a bayan daki wannan tafiya ya fadi duk shi kai dauka kar ka manta kuma fa malamai suka ce har dabbobi shi yake cin rayuwarsu wani ya zo ya fesa shaltos ya kashe sauro 1000 wani ya sa maganin kwari wani ya sa maganin turuwa wani ya fesa fodan kenkesai wani ya sa maganin bera amma fa duk duniyar nan shi kadai yake wannan aikin idan shi wannan aikin da yake kallon mutane individually bai ba shi wahala ba ya ubangiji ne ya halicce shi wanda babu kwatankwacin aikin Allah da dai ijma Tahawi a cikin aqidatu Tahawiyya babu kwatankwacin kwatanta aikin Allah da aikin bayi Ibn Abiliz al-Hanafi yace duk lokacin da mai shan aqidatu Tahawiyya yace duk lokacin da bawa yake so ya kwantarwa kan shi hankali daga al'amarin Allah
in ana maganan wannan Allah ne yake yin abu ya ce ya gane cewa ba bawa bane Allah ne yake sai hankalin shi ya kwanta lokacin da zaka sha wahala kana ganin to a kwatanta da hankali mana ai ko Allah ya faɗa a kwatanta da hankali mana kana kokarin mai da Allah ya koma bawa ne asna alayya abdi yaqulu abdu Allah zai ce maliki yawmiddin mamallakin ranar sakamako yaqulu Allah Allah zai ce majjadani abdi bawa na ya jinjina min ya girmama ni ya kambama ni kadai na mallaka Allah ya kashe kowa sai ce limanil mulkul yawm Allah zai ce a yau waye ne yake da mulki kala rawi ya ce ado ka ce gaga limanil mulkul yawm Allah zai ce wa yake da mulki yau kukula sai Allah ya ce lillahi alwahidul qahhari Allah sai ce na Allah ne shi kadai alqahar mai rinjaye wadda ya rinjaye kowa ya kashe kowa iyyaka na'budu Allah gare ka kai kadai muke bauta wa iyyaka nasta'in Allah kuma gare kai kadai muke neman shi yasa ibnu qayyim ya rubuta littafi su kutumba yawa madarij salikin ko baina manazil iyyaka na'budu wa iyyaka littafi mai muhimmanci sosai fa ibn taymiya yace dukkan bawa kaf anan ne komin sa yake qur'ani kaf yana cikin suratul fatiha kaf tana cikin iyyaka na'budu wa iyyaka kaman ka iya cewa qur'ani duka na cikin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in yaqulu Allah zai ce hadhihi baini wa baini abdi wannan wa baina abdi wannan tsakani na ni da bawa na ne 50-50 wa li abdi ma sa'ala duk abin da bawa na roƙin Allah ya ce nashi ne zan bashi wani cikin magabata ya ce idan da wato abin da ya fi daɗi mun gana hausar menene ya fi daɗi ya ce abin da ya fi daɗi shine bawa ya ji yana roƙon Allah wannan roƙon ya fi daɗi lokacin da bawa yake roƙon Allah a ransa ya ɗaga hannu na roƙon Allah kowa yana jin wata nutsuwa a ransa yana jin wata sakina a ransa kuma yana jin cewa wanda yake roƙon ba maruwaci bane wanda yake roƙon mai bayarwa ne kuma fa ya baka a baya kuma in ya rike me zai masa da haka sai ka ji a ranka cewa kuma shi yace ka roƙe shi kuma ka san ya kai ya bakan kuma abin da ake kara shine kai din kai roƙon kuma gashi kana yi kawai sai ka ji wani Allah ya saukan maka wata nutsuwa cikin ranka an gane karatu a ihdinas siratal mustaqim bawa sai ce Allah ka shiryar da mu tafarki mi kakke siratal ladina an'amta alaihim tafarkin wadda kai cikakken nima gare su ghayril maghdubi alaihim ba wadda kai fishi akan su ba waladdallin ko ba wadda suka bace bai huda nasara yaqulu Allah zai ce fa haula idi abdi wannan dukkan su Allah ya ce na bawa na ne wali abdi ma sa'ala Allah ya ce kuma bawa na fa duk abin da ya roƙo Allah ya ce na riga na bashi kenan kana addu'ar fa Allah madaukin sarki yana baka kai mu tsaya nan ko اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد